dukkan wanda ya tsangwame mu, ya Allahu ka tsangwame shi. Dukkan wanda ya addabe mu, ya Allahu ka addabe shi. Dan kyawawan sunanka Allah, dan girman matsayi na sallah, dan darajar annabi Allah, mun kawo kuka gare ka. Babu tsaro a cikin kasar mu, ga yunwa ta addabe mu, ko muka yau zabar ku jumla, kun ce gata za ku ba mu, baki dinafin ya ishe mu. To ku sani manyan kasar mu, ba nan da akwai kiyama, sakayya na nan gare ku. A duniya kun sha sha'anin ku, bakin talaka na gare ku. Ga talaka a cikin ukuba, yau talaka kwana da yunwa. Mai tsoron da nake na dama, shugabanni za ku yi ta. Duk tarin dukiyar kowa, sai kun yi lissafi ga Allah. Astagfirullah, Allah ya fi mana zunubanmu, mun sha bakar wuya, kasar mu ba ci gaba gare mu. Allah ka tausaya mana, Allah ka agaza mana, mun san kai za ka yi mana. Mu bayi naka ne Allah, ya fi mu zunubai